barkamu da yau barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Litinin muna 2 ga watan Sha'aban shekarar Hijiriya ta 1445 wacce ta yi daidai da ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon da sauraron mu ta da fatan kun wuni lafiya yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa kamar sauran kasashen duniya kasar Nijar ma yau ta gudanar da shagulgulan bikin zagayowar ranar yaƙi da cutar falfadiya. A fuskar birnin Yamai an gudanar da wannan sabgar ne a babbar asibitin bayan ruwa ta Amiru Bubakar Jallo wato CHE a ƙarƙashin jagorancin ministan kula da sha'anin kiwon lahiya da al'umma Medecin Colonel Major Garba Hakimi. Zulha Gambo ta shirya mana rahoton. Taken da aka rige a wannan biki na bana shine na dukuba ga baki ɗayanmu wajen wayar da kan jama'a game da wannan ciwo na farfadiya. Ministan kiwon lahiya Colonel Medecin Major Garba Hakimi shine ya jagoranci bikin. An yi amfani da wannan dama domin faɗakarwa da ba da haske akan wannan ciwo na farfadiya. Take yanke da yake ba da tsoro a shekarun baya-bayan nan wannan shine dalilin da yasa aka girka kungiyar nan mai zaman kanta ta alhudu-hudu domin gudanar da ayyukanta na wayar da kan jama'a da ɗaukar matakai na gari da suka dace. A cikin jawabin da ya ministan kiwon lahiya Colonel Medecin Major Garba Hakimi ya ce wannan take ya yi daidai da wannan rana saboda ya yi kira gare mu gabaki ɗaya da mu taimaka don a murkushe wannan ciwo kwata-kwata a Nijar. Sannan ya yi godiya da jinjina ga likitocin Amiru Jallo wanda suke taka rawar gani na tunawa da wannan rana da yin yunkuri na farfado da ita, kuma ya ƙara kawo godiya ga ƙwararrun likitocin da ke kula da masu ciwon nan na farfadiya da kuma irin gudunmuwa da suke kawowa wajen wayar da kan jama'a ga baki ɗaya kuma a kyauta. A ƙarshe an gudanar da gwaji kyauta da kuma wayar da kan jama'a akan wannan ciwo na farfadiya a cikin komini 5 na nan birnin Yamai. A dangance da ibtila'in gobarar da ta afku a kasuwar bayan ruwa a ranar Asabar inda ta gabata, a dangane da haka ne babban magajin garin birnin Yamai Umaru Mummuni Dogari ya kai ziyarar gani da ido domin ganin irin matakan da ya kamata a ɗauka domin kiyaye afkuwar irin wannan bala'i. Alhaji Bisa Abubakar ya shirya mana rahoto a kai. Tun a ranar Asabar 10 ga watan Fabrairu nan da muke ciki da gobara ta laƙume kasuwar Rond-Point da ke can bayan ruwa, kawo yanzu babban magajin garin birnin Yamai ke kai kawo a wannan kasuwar. A yau dinnan Litinin da safe ma ya je da sunan shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani da kuma sunan Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan da ma gwamnati kungurungum domin jajanta ma waɗannan 'yan kasuwa da suka yi hasara a wannan gobara. Bayan haka babban magajin garin birnin Yamai Umaru Mummuni Dogari ya yi ma 'yan kasuwar bayani akan matakan da za a ɗauka a nan gaba saboda kiyayewa. Farkon abin da muke so shine 'yan kasuwa a ce sun tada kasuwancinsu da wuri tunda an yi gobara wannan yana bayan mu. Yanzu ya kamata a ce 'yan kasuwa ko da teburi za a azawa a aza saboda a fara aiki tunda kasuwa in ba aiki bai kamsa 'yan gari su zo abin da suka bukata cikin kasuwa su iske. To wannan shine nice ku yi, nice kuma 'yan kasuwa da delege da jeran a samu mayor camduran mayor komin sen a zamna a tattamna a ga yadda za a yi saboda a fara aikin nan. A fara aikin a kiyaye. Kun gani shekarun jiya gobara mun samu matsala hanyar shiga, ya kamata hanyoyi a kiyaye su cikin kasuwanni tunda akwai su babu suna meri da ta yi kasuwa ta yi hanyoyi isassu. Abin da mun ka ce shine yanzu cikin ƙa'idodin abubuwan da za mu tambaya ga jeran muna sawa kiyaye hanyoyin wannan wanda duk kasuwar da muka je muka yi bincike mun ka ga an kashe hanyar shiga to jeransu za mu amshe mu jeran mu ba wani wannan muna hudu shi kowa shi jiya jeran duk su jiya. Abin da muke so shine ta da aikin gada za ku yi ku kiyaye hanyoyi wanda ya san ya yi irin da ta wuce shagon shi ya hidda tun ba kai gare ba ko ba gaskiya ba ya hidda a bar hanyoyi bude
an ka ce yanzu gotocin nan daloli sun kare, muna aiko DGSTM, muna aiko mutanenmu su zo a diba dalolin sun kare, sai a yi wasu mu dauko mu kawo aza a yashe gotuna saboda in ruwa ya zo su bi su wuce. Ganin cewa yau babban birnin Yamai ya kasance kasuwa a ko'ina a kan tituna manya da kuma ƙanana, duk inda ka zagaya shaguna kawai ake bugawa ko kuma runhuna na saide-saide. Shi yasa babban magajin garin birnin Yamai ya yi amfani da wannan dama domin yin gargaɗi kamar haka. Wannan lahimu ne mu duka, tun da duk nan da muke kowa yana son matakan ta tashi da sahi kar ta wuce metar 10 ko 20 ta sayo nama ko ta sayo kayan miya. Kenan kun ce a mai da titi kasuwa, tun kowa bai so ya je nesa ya sayo. Ya kamata kowa ya mai da hankalin shi, musan da kasuwanci sai an shirya, sai an yi kowa ya yarda da in an kace ga inda za a tsayawa, mu hana ma motoci yawo, tun da motoci ba su waya ma kayan mu za su zuwa kasuwa. To shine muka ce kuma Allah ba mu hakuri mu duka, Allah ya sa abin da mun rasa gobe mu samu fiye da shi, shine fatan mu, kuma Allah ba ku hankuri. Ita dai wannan gobara ta kasuwar Rond-Point da ke can unguwar bayan ruwa ta samu kurmushe shaguna ɗaya bayan ɗaya har kusan kimanin guda 200 da kuma ƙananan runhuna na 'yan koli da sauransu. Amma abin godiya ga Allah ba a samu rasuwa ko ɗaya ba a cikin wannan gobara, sai dai hasarar dukiyar da aka yi, da fata Allah maɗaukakin sarki ya musanya alheri. Yanzu haka al'umma na ƙasa da na ƙasashen ƙetare na ci gaba da ba da taimakonsu a gidauniyar ceton ƙasa wato FSSP. Gidauniyar da sabbin magabatan ƙasar nan na wato hukumomin ƙasar nan suka kafa. Ko a yau ma jagorar wannan kwamiti na FSSP Madambara Raki Jarmakwai ta karbi wasu taimakon daga hannun al'umma kamar haka. Na zo nan gane na ba da albashi na don taimakon ƙasa in tanyi ƙasa, ina ɗan ƙasa kuma ya kamata ni ma in gwada kishin ƙasata, shi yasa na zo na ba da kuɗina na albashi na wanga wata, kuma daga yau ina ba da kashi guda cikin kashi guda har zuwa ƙarshen wanga shekara insha Allah. Mai garin Hondai Tagi shi ya tarda mu zo mu nuna ba da gaisuwar shi ga CNSP na biye da su 100%. Ban haka kuma zancen kasa sai ɗan kasa, duk wanda bai da gurin kasar shi ba dan kasa na ba. Muna fata Allah mai komi ya kama ma CNSP ya hishe mu cikin wanga tangarda da muci. Allah ya taimaka musu, shi yasa ya ba mu jika 900 mu ko mu zo mu soma albarkacin bacinmu cikin kasar Niger. Saboda haka muna ba da godiyanmu, muna fata kuma Allah ya kama musu waɗanda suke da mugun nuhi, Allah ya maida su bisa gare su. Allah ya sare mu da munahici, ko yana cikin ruhuwa ko bayan ruhuwa shike. Shi yasa ya ba mu jika 900 mu zo mu ba da iyakacin gwargwadon zarahinmu. Mun gode ma Allah, Allah ya kama muna, Allah ya ba su izini inda sun ka nuhuwa, Allah ya kai su. Mu muka zo da sunan 'yan dogon baro na region da Nyame, mu ma mu kawo namu goyon baya ga CNSP. Tunan zancen kasa ne labusanin, don abin da muka kawo mun kawo 90 milishika 90 shi son mun kawo. Kwamitin matasa masu fafutukar fatan zaman lafiya da kwanciyar hankalin kasar mu Nijar a jiya suka gudanar da wata gayyar shara a babbar masallacin Juma'a da ke nan birnin Yamai, wanda ake ce da shi masallacin Kadafi. Domin an ce tsafta cikon addinin musulunci ce. Ga dai yadda gayyar sharar ta kasance. En tant que jeune mun yi réfléchir mun gani ya kamata a ce mu kawo contribution in mu
wajen tsabtace birnin Yamai. Shi yasa muka ce pourquoi pas deja Ramadan ya kusa, watan azumi ya kusa, kenan mu zo a nan ga Grande Mosquée de Kadafi mu zo mu yi salubrité, kenan mu zo mu gyaggyara mu yi shara mu gyara mu tsabtace. Kuma kun ga da kuka zo gaskiya akwai salte da yawa, akwai waɗanda suke za su yi bayan gari, masu zawa su yi tsaye, akwai abu da yawa wanda suke za suna yi, kuma bai kamata ba a cikin masallaci a ce an samu irin wannan. Kenan shi yasa muka ce bar mu zo mu yi shara mu gyara mu tsabtace inda muke ibadodin mu. Shi yasa ne mun kai tunanin wannan, muka ce bar mu zo mu yi wannan aiki. Yana da alaka, dole ne ya samu alaka da wannan, dole ne ke an ka ce autorité, kuma dole ne mu yi appuissance en tant que jeune, muna kama musu don gaba ɗaya mu samu, tun da Niger ai ƙasar mu ce mu duka, ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce ga Niger in. Kenan dole ne tsakanin mu taimaka mu juna da mu da autorité, da manya da ƙanana, da yara da mata da maza, don mu taru mu gyara Niger, mu gyara garin mu. In muka gyara kanmu muka gyara ma ba mu gyara mu wani ba. Zancen ƙasa ne, sharar masallaci zancen ƙasa labu sannino. Kamfanin Hajji da Umara na Babu Makka na ci gaba da shirye-shiryen zuwa aikin hajjin bana. Yanzu haka sun fara ba da horo ga maniyata aikin hajjinsu, kamar yadda za ku gani a cikin wannan sanarwar da suka fitar. Objective formation shine kasan hajji harka addini ce. In babu formation, in babu sani, in mutu ya ta aikin banza ne. Don da haka ne muka sha hankalin mutane su zo da himma su zo gurin formation kullum, chaque samedi, chaque dimanche à partir de 8h30 jusqu'à 11h muna nan ana formen mutane. Muna formen mutane har kingin semaine guda kamin a har ta yi maka insha Allah. Yanzu kan formation da Babu Makka ya bude muna, tun shi an ka bude mun formation zuwa yanzu. Formation kin alhamdulillah mun gode ma Allah. Yan kadar suna faɗa mana, malama kuma malaman mu kalla tana bayyana mana komi a cikin harkokin tahiyar haji. Mun gode ma Allah, mun gode musu. To lalle formation wa da muka yi dai akwai tsari cikin ta, dan kaga duka waɗanda ka yi ma Hausa daban, waɗanda aka yi ma zabarmanci daban, kuma suna zakwa guda kowane lokacin shi in ya kai sai yau tashi wanga shi zaka. An shirya abin da kyau, Bremen sun tsara da kyau, alhamdulillah mun ji daɗin wannan tsarin da an kai. Wani da za ta yi muna abin da ba mu sani ba ana gaya muna shi, wani baka san shi ba, wani ka san shi, me abin da ba mu sani ya yi yawa, tun da inda zaka nan baka taɓa zuwa can ba, sai da bana na Allah kaddara zaka tafiya. Kenan dole ana faɗa mana abin da ba mu sani ba, kuma insha Allah kuma muna nan mu kokari mu rika abin da suka faɗa muna, dan mu yi unhwani da shi su kuma su ji daɗi. Dan in ka faɗa mutum abu yayi unhwani ya kaga yayi unhwani da shi, kai ma ka ji daɗi shi kuma shi ji daɗi. Kiran da aka gari mu ga Alhazai da Bawar, wanda sun ka ba mu yarda mu ne musu matuƙar godiya, mun gode kuma waɗanda ba su zo ba ta kwana hayyin portkin mu tana buɗe, su taho muna shirin su insha Allah. Waɗanda sun ka saka deja muna ja hankalin su yi kokari su kawo mana fasforin su tun da wuri, don saboda lokaci na nan gutaya. Kuma cikin su waɗanda su biya ba, waɗanda Allah kin yin versement su yi kokari su zaka su yi da versement kin su. Malamai magada annabawa na reshen jihar Maradi bugo da ƙari sun shirya wani taro na sabkal alkur'ani mai girma domin fatan zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar, da kuma fatan goyon bayan wannan majalisar ceton ƙasa CNSP. A kowace lahadi ta ƙarshen wata malaman addinin musulunci a nan birnin Maradi kan tattaru a masallacin Idi na Jingile kan hanyar Dan Isa domin roƙon Allah da ya sabukar mana da rahamar shi, kwanciyar hankali da lumana a jihar Maradi da kuma ƙasar mu Nijar baki daya. Wannan al'ada ta yi daidai da abin da ƙasar mu ke bukata a gwagwarmayarta ta neman yanci na kacokan ba kware-kware yanci ba, domin isar ma malaman da 'yan kasuwa da kungiyar direbobi waɗanda ke dafa ma wannan al'ada gaisuwar shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Chani. Gwamnan jihar Maradi ya isa a masallacin Idin inda ya yi bayani kamar haka. Godiya ce ta musamman ta shugaban ƙasa mai girma General Abdulrahman Chani, ya san abun da aka cikin roƙon da Allah ke yi na Maradi, ya san da shi kuma
a kowane lokaci Allah ya sa muka samu dama muka mashi magana ya ce mu ka ƙara musu godiya saboda yau in muna nan ba don ƙarfin ba ne saboda addu'a ce da muke yi kowane lokaci. Maƙiyin Niger na gida ne na waje ne Allah ya mun maganin shi. Bayan ma ƙasa addu'a yana roƙo shi ma imam a mai addu'a ya zama to ya huta. Sai kuma mai martaba dan baskore maremawa Ahmad Ali Zaki ya yi alƙawarin cewar waɗannan addu'o'in za su ci gaba har kullum. Yanzu dole ne mu dage bisa wannan addu'o'i kuma manufai don maraɗi ta zamna lahiya, don Nijar ta zamna lahiya, saboda mutanen babarin mu suka yi ba. Nan a dage abinda aka saba yi a limka shi, Allah ya sa mu ga mu wuce wannan abu lahiya. Allah ya karba waɗannan addu'o'in ta yadda ƙasarmu za ta cimma dukkan manuhohin da magabatan CNSP suka sa a gabansu. Gwalgwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Alhaji Bizu Abubakar da ya shirya mini tare da taimakon wadda ta hada hotuna cewa da malama Nafisa, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya, ma'assalam.